Jam'iyyar NNPP ta amince 'ya'yan marigayen 'yan majalisar Kano da suka rasu su nemi takara a madadinsu. 'Ya'yan 'yan majalisun da suka rasu sun haɗa da Sa'ad Aminu Sa'ad da Nabil Aliyu Daneji waɗanda aka sanar sun bar duniya a rana ɗaya. Amincewar ta biyo bayan shawarwari da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya jagoranta tare da manyan shugabannin jam'iyya da iyalan marigayen. Jam'iyyar NNPP ta yi wa iyalan 'yan majalisar jihar Kano da suka rasu ta yin neman kujerun iyayensu. Jam'iyyar ta amince da Sa'ad Aminu Sa'ad da Nabil Aliyu Daneji, 'ya'yan 'yan majalisar Kano su fafata neman kujerun mahaifan nasu. NNPP ta magantu kan kujerun 'yan majalisar Kano. Shugaban NNPP na Kano Hashim Suleiman Dungurawa ya ce an cimma yarjejeniyar ne bayan tattaunawa da shugabannin jam'iyya da iyalan marigayan, a cewar rahoton jaridar Leadership. Kujerun majalisar dokokin birnin Kano da Ungwaggo sun zama babu kowa ne bayan rasuwar 'yan majalisar da ke wakiltar su a ranar 24 ga watan Disamban 2025. Amincewar ta biyo bayan shawarwari da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya jagoranta, inda manyan masu ruwa da tsaki na jam'iyyar suka cimma matsaya. Dungurawa ya bayyana cewa Kwankwaso ya karɓi bakuncin taron a gidansa da ke Kano, inda aka tattauna hanyoyin cike guraben majalisar cikin mutunci. Ya ce an samu fahimta da girmamawa a kowane ɓangare. Mun zauna mun yi magana cikin gaskiya, sannan muka amince da tsarin. Kwankwaso ya faɗi musabbabin ɗaukar matakin. Kwankwaso ya ce matakin na nufin girmama ayyukan 'yan majalisar da suka rasu tare da nuna jajircewar jam'iyyar kan adalci da dimokuraɗiyyar cikin gida. Ya jaddada cewa amincewar ba tana nufin ba wa kowa kujera kai tsaye ba, domin dole ne su fafata ta hanyar tsarin jam'iyya. Ya ƙara da cewa Sa'ad da Daneji za su fuskanci tantancewa da zaɓe kamar sauran masu neman takara ba tare da wani fifiko ba. Dungurawa ya bayyana fatan cewa 'ya'yan za su ci gaba da kyawawan ayyukan hidima da jajircewa da iyayensu suka yi suna a kai, a cewar rahoton jaridar Daily Post. Sannan ya buƙaci mambobin jam'iyyar su goyi bayan tsarin, yana mai tabbatar da cewa za a gudanar da zaben maye gurbi cikin kwanciyar hankali da bin ƙa'idoji. NNPP ta ce za a gudanar da dukkan matakan ne bisa dokokin jam'iyya da ƙa'idojin zaɓe tare da mutunta doka da tsarin dimokuraɗiyya. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.